Mahmudu abin yabo, don Allah Mustapha ka tsayar da hawaye na zuba. Mahmudu abin yabo, don Allah Mustapha ka tsayar da hawaye na zuba. Farko na sanya Allahn da ya yi gurgu ya yi jinjiri, Allahn da idan ya so yanzu fada zai zama sha'iri, kuma daga ikonsa ne ka gaba ko ya zama ɗan gari. Dan nima na gani dan da ban san walalan ba. Ya Rabbi salati summa salamu ala fakaril wara, sarki mutul jada mai farin kaya da bakaddara, mai yalwar murmushi a kwaransa kamar wata kankara. Daldal haske suke yan uwa don ma baku gan shi ba. A salatin rabbana ka saka da sabon munzali, kamar sabo bakar wanda ya fice kowa hankali, da Umar Fariku Usmanu da Sayyiduna Ali, sahabatu kullahu ko guda ni kan ban bar shi ba. Mahmudu abin yabo, don Allah Mustapha ka tsayar da hawaye na zuba. Ya ku ahalin gidan Mustapha na kama kafa da ku, dan girman Fadimar ku kara kusanci na da ku. Ku bani ruwa in sha ji nake gaba ɗaya na da ku, in ko ba ku bani ba ban san waye zai bani ba. Ya zara ina na je ban yi juyi na da bazarki ba, wata maganar farsafa kurin kus in an ce tahiwa. Ka gabawa na wumi da an ambace ta ɗaya ba, kai ka san dai sanin Fadima ba dai ga irinmu ba. Bari maka sallama annabin da ya zo dai dangane, assalamu alaika tilo guda mai tarwatsa sansani. Na so na ganka ranar Badar da ka watsa tsakon kwali, da yawa ko faru da ranar musu kwana da ransu ba. Mahmudu abin yabo, don Allah Mustapha ka tsayar da hawaye na zuba. Ni na kuma sallama mai gashin firgita aljani, wani yaro aljani ya damar an rasa magani. Mahmudu ya sa hannu zirin gashinsa na gani, da ya bashi ya ce jika aljani bai sa kyawansa ba. Mahmudu abin yabo, don Allah Mustapha ka tsayar da hawaye na zuba. Mahmudu abin yabo, don Allah Mustapha ka tsayar da hawaye na zuba. Yasir mutul jada tafin baiwar ka nake buda, ƙaunar ka muzammilu ta kai gaya sai na fada. Na san duk duniya kai kadai ne ke damun fada, inda na gana rasa na sani kai ne baka bani ba.
Nai kukan zuciya a ido na kwalla ta zuba. Dalili na guda Mustapha ban zo wakatin ka ba. Ban mara ba jahal da ya ja da isar kadarin ka ba. Ban nuna walidu ba, na zagi uban babansa ba. Na shaku da sanka ne, zan yi komai yin domin ka ne. Wallahi Muhammadul Mustapha ni dai bawanka ne. Ban zo wakatinka ba Mustapha, ya zan yi da ran wani. Dan Allah Mustapha taimaka ka cire na fargaba. Kullum sufunin najaci nake yin na shiga fargaba. Dalili na guda Mustapha, ban zo ni Madina ba. Ban zo babu salam ba, kana ban zo raudar ka ba. Daki na Humairatu ban shege irin kamshinsa ba. Wayo har na tuna wata rana ma ruƙuyar da nai. Mun lola mun tafi a jirgi wai za mu Madina ne. A wannan lokaci yan uwa da kai na da nai. Har mun zo dab da dab ya tsaya bai kai mu Madina ba. Gaba ɗaya zuciya sai ta hausa kan mugun zare. Ina murna ina cuta ta yau ta karkare. Da jirgin ya tsaya yan uwana sai da na sandare. Ina nuni ga jirgi ina yi masa Allah ya isa. Da na farka za mu je masallaci sallar asuba. Ba wanda muka yi gamo na kula ta makarban san su ba. Da na dawo cikin gida gaisuwa nan ban yi ta ba. Na kule can cikin ɗaki jama'ar ba su ganni ba. Ya khairul anbiya dan Abubakar nan naka ne. Sunana Adamu inkiyata dan walalan bane. A wajen makabaituka Mustapha ni dan karamin su ne. Na zo na yi baitukan Mustapha baka ji ka bani ba. Mahmud abin yabo, dan Allah Mustapha ka tsayar da waye na zuba. Mahmudu abin yabo, don Allah Mustapha ka tsayar da hawaye na zuba. Mahmud abin yabo,